wajen babbar sallah na bana a jahar Katsina Aldusar Park Anzu karamba Aldusar Park Anzu sun yi shiri na musamman dan taya ku hidimomin shagulgulan sallah maraba da manyan dawa kaji sarkin sarakunan dabbobi wato zaki a gidan zu na Aldusar Park Anzu dake nan birnin Katsina kuma bangaren Aldusar Mall ku shiga kuwa taya ku sha kayan sanyi ga chocolate chocolate biscuit biscuit kai hadda tirarikan kamshi dan kyauta ga masoya kuma cikin sauki da rangwame kada ku bari a ba ku labari Aldusar Park Anzu suna nan a lamba 8 titin gidan rodi dab da sabuwar yan gwangwani dake nan birnin Katsina